Kawu ɗan Sarki ya zamo shahararren mawaƙin da babu kamarsa a masana'antar Kannywood, musamman wannan shekara da muke ciki, shekara ta 2022. Kawu ɗan Sarki shi ne ya ɗauki gasar mawaƙa na Kannywood gabaki ɗaya. A arewacin Najeriya, mawaƙi Kawu ɗan Sarki ya zamanto shi ne zakaran gwajin dafi wanda ake saurara birni da ƙauye. Ku biyo mu domin samun ci gaban wannan labari a wannan tasha tamu mai albarka. Idan wannan ne karanka na farko, ka danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin shirye-shiryen mu akai cikin sauƙi da zarar mun ɗora a wannan tasha tamu. Mawaƙi dai Kawu ɗan Sarki a yanzu ya zamo shahararren mawaƙin da babu kamarsa a masana'antar Kannywood. Hakan ne ta sa ya samu wani kyautan girmamawa na shekarar da muke ciki, shekara ta 2022. Mawaƙi Kawu ɗan Sarki wanda yake tashen waƙarsa da Shamsiyya Sadi, kuma lamba ɗaya a masana'antar Kannywood a yanzu, wanda ya samu lashe gwarzon shekarar da muke ciki, shekara ta 2022 a cikin mawaƙan Hausa. Yanzu dai Kawu ɗan Sarki shine shahararre kuma mawaƙin da ake ji da shi a Hausance, za mu iya cewa zakaran gwajin dafi. Shi dai mawaƙi Kawu ɗan Sarki ya taso a Rarara Multimedia, wanda kamfanin Rara ne ya ɗau nauyin fitar da album ɗinsa na farko, kuma dama mawaƙi Kawu ɗan Sarki yaran Rara ne. Mawaƙi Kawu ɗan Sarki ya shirya da tsaf wajen fitar da album ɗinsa na shekara ta 2022, inda zai ƙara ba masoyansa wannan tsaraba ta album. Mu dai abin da mu ce ku yi samayinta, Allah Ubangiji ya sa a fitar a sa'a. Wannan tasha tamu mai albarka, muna so ku danna mana subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa. Hakan ne zai ba ku damar samun sahihan labaranmu ingantattu da zarar mun ɗora akai-akai kuma cikin sauƙi. Mun gode. Kai sharing, kai liking ko kai comment, hakan ne zai ba dama wani shi ma ya samu ya kalla.